ki ba su san ka ba sai kai yaban ba ko bai baka ba dan sai ya ba dubu ka bai baka ba ba din da mantuwa ko ya ki ka ba dan gashi an ga kowa ba a gani ba ban damu ba kishi muka sa gaba ba wai gudunmawa ce aka fi mu ba ko jam'iyyar ba ta ce ba ta san mu ba ba fi mu da duk manufofin su ba masu gauki ba su san ka ba sai kai yaban ba ko bai baka ba dan sai ya ba dubu ka bai baka ba ba din da mantuwa ko ya ki ka ba dan gashi an ga kowa ba a gani ba ban damu ba kishi muka sa gaba ba wai gudunmawa ce aka fi mu ba ko jam'iyyar ba ta ce ba ta san mu ba ba fi mu